abubuwan da suke damuna suna da yawa. Na farko dai ka gaba ni da ido, yanzu wannan magana da muke yi a makance nake, wallahi ba na gani sai dan duhu ni ne Karkuzu dan kurmuzu jikan kozo na bodara ikon Allah, abin sai ta Allah ta yi. Da yawan za ku iya tunawa da wannan shine Karkuzu na bodara, kamar yadda kuka ji daga bakinsa. Wato Karkuzu ya shafa shekaru 43 a masana'antar Kannywood yana ba da gudunmawa musamman bangaren nishadantarwa da kuma ilmantarwa, amma sai dai ya tsinci kansa a cikin matsananciyar rashin lafiya da kuma fama da rashin gani, kamar yadda ya bayyana, kamar yadda za ku ji daga bakinsa kamar haka. Suna da yawa. Na farko dai ka gaba ni da ido, yanzu wannan magana da muke yi a makance nake, wallahi ba na gani sai dan duhu na mutum ya sa, amma ba zan iya cewa wannan mutum fari ne ko baki ne ko wace irin sutura isa, ba zan iya shaidawa ba a yanzu da muke wannan magana. Allah sarki rayuwa. Wato Karkuzu ya kasance mutum ne mai kokari, da yawan ku kun san shi, kuma za ku iya tuna irin fina-finansa da tun kafin Kannywood ta zama Kannywood wasu shigo su amfane ta. To amma sai dai abin mamaki ana ta samun irin wannan korafe-korafen. Na biyu, ba ni da lafiya a jikina. Na uku, ba ma da gida gaba ɗaya. Duk wannan zama da aka yi, wani sai ya ce ina da naman da ke gida ya kai 10, amma wallahi ɗaki guda ɗaya mai suna wannan na Karkuzu ne ba ni da shi. Kaga halin rayuwa, ba ni da abinci a gidana. Halin rayuwa, ka dubi kamar yadda nake, shekaru sun tafi, a yanzu ba na iya yin diramar mato, ba ta yiwuwa, fim ɗin ma ba ya yiwuwa, kuma dama da shi ne ban iya wata sana'a wadda ta wuce wannan. Allah sarki rayuwa. Kwanakin baya wata daga cikin 'yan Kannywood ɗin, kamar wacce take fitowa, ita ma ta yi nata korafin, inda Naziru sarkin waƙa ya taimaka mata da gida da kuma wasu kuɗaɗe wanda za ta je ta dogara da kanta ta kuma tsaya da ƙafarta. To amma bayan haka, kafin ita, Ciroki ma ya taɓa bayyana irin wannan makamancinsa. To shin kowane mataki 'yan Kano suke ɗauka akan irin wannan mataki na ƙungiyoyi da kuma irin taimako na junansu da za su riƙa yi? To wannan abin da ya shafi wannan, za mu tuntuɓi wasu daga cikin shugabanninsu da sauransu, za mu ji menene makomar wannan al'amari na 'yan Kannywood kamar yadda kuke jinmu. Idan kuna son ku ji wannan shirye-shirye da ma dai sauransu, sai ku danna subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa a tashar mu mai suna Hausa TV. Ni ne gabatar muku da shirin